Na kashe ta da kalam. Kai ko ni faran nan 3,000 ta ɗebo kuɗin babansu 950. Muka je gun Laure mai dan wake. Muka ci muka koshi muka sha su. Me yasa baka kira ni ba da Allah? Ta ya zan kira ka? Ka san ni ma ina dan. Ga wata kyakkyawar yarinya tana tawowa. Kaga kyakkyawar yarinyar nan Kala hannunka ci wallahi sai naji. Allah ko Wallahi sai naji. za a samu karuwa fa. Karkaje wallahi bibiyan matan nan ta kai Kamar ya kan je. Ga yar Abuja ga yar Bauchi ga yar Maiduguri ga yar nan. In naje ta ce ba ta so na kai mun dariya. Karkaje dan Allah. Allah sai A naji. to a da lafiya. A karfa ka je. Kai da Allah ka rabu da ni. Ina ta. Allah miki. Ya hasbunallah inna fata iyahu wala inna lillahi wa inna ilaihi raji'un hasbunallah wa ni'mal wakeel ni'mal mawla wa ni'mal nasir inna lillahi wa inna hasbunallah wa ni'mal wakeel ni'mal mawla wa ni'mal nasir Banza ya kyakkyawa ya faɗi kai. Subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Haka zalika ku san bada mana like, ku saburbudo mana sharhi.